A wannan faifan bidiyon namu na yau zan yi bayani akan yadda ake converting pi to other currency. Shin kana so ka san adadin dukiyar da ka tara sakamakon hakurin mining da kake yi na Pi network? A wannan bidiyon zai baka damar juya yawan pi ɗinka zuwa kowane irin kuɗi don ganin yawan kadarar da ka tara ta Pi network. Amma kafin mu fara sauraro muna so idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Bayan an yi subscribe sai a danna mana like kamar haka domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar sai mu sa ttps ko sai mu sa www.convertpi.com ko convertpi.com sai mi searching mun kuma muna searching kun ga inda ya kawo mu ga yanan kun gani sun ga sun sa pi converter, sun sa convert your pi coin into any currency and many vice versa. Kun ga anan gurin pi network ya shiga cikin jerin kudaden duniya ne ba wai a cikin cryptocurrency yake ba. Anan gurin za ku gan shi ga yana akan wato ga yana from pi to menene USD. Kun gani 1 pi is equal to $314,159 point ga sunan wani magayan dollar ga yana reset reserve mene conversion reset wa mai conversion convert din shi zaka yi kenan a yanzu, nan gaba ma zai ma iya wuce haka kenan. Ko kuma a haka kun gan shi za ku iya canza pi din kaman yanzu ga nan from pi to USD za ku iya kiliki a nan gurin ku canza shi zuwa kowane currency kuke bukata. Kun ga currency nan ga nan me da me ga bari mu mai da shi naira ku gan shi ga yan zamu mai da shi naira. Yau kun ga naira mu nan NGN muna kilikin akan shi kun ga ya canza ya koma yana mana reading kowane 1 pi is equal to miliyan 130,288,202 da dagwanni pi daya akan abin da yake kenan. To za kuma ku canza shi zuwa kowane kuɗi kuke bukata shi ma gayi nan hakan. Sannan kuma kun ga yau gayi nan BTC a canza pi zuwa BTC muna canzawa kun gani 1 pi is equal to 14 BTC kun ga shi a nan gwaran. Sannan kuma ga pi din shi ma ku iya canza shi ma kun gan shi nan ga pi din za ku iya canza shi ma din ya koma kudin wani kasa haka. Kuma kaman ga NGN mun canza NGN to mene BTC kun gani 1 NGN is equal to mene 1 NGN is equal to kaman 1 point wata kace da me amma a ƙarshe ku an sa E-7 kun ga 1 pi ai 1 naira bai kai 1 BTC ba wannan shine gaskiya. To kuma BTC da muka canza shi 1 mene to pi bari mu je pi din mu gani. Kun ga pi din kun gani 1 naira to wato to mene to pi kun ga 1 naira to pi zai kasance 7 point kaza shi ma a ƙasa kuka ansa shi ma a ƙarshe kuka ansa E-9 kun gane. To shi ma na goya muku nufi akan cewa 1 naira bai kai pi ba wannan shine anan gwara yanda ake converting din kenan.